Hakika, garawa mai zuciyar neman kuɗin jari shi ne abin da ya fi dacewa ga mutanen da Allah ya horewa. Bari ku ga yadda wannan bayar Allah take aika mutanen ta lunguna da saƙuna domin su taimaka wa talakawa. Allah mai girma, hakika wannan labari yana da ban tausayi, a ɗaya bangaren kuma yana da daɗin gani idan ka kai murmushi ke bayyana akan fuskar talakawan da wannan baiwar Allah ke taimakawa. Ko maganar ta yi daidai da hadisin fiyayyen halitta, manzo ɗan gata, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kuma ku ce sallallahu alaihi wasallam, bayan kun faɗi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ku rubuta ta ita sallallahu alaihi wasallam ɗin a comment section, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa kuma taimako ne a gare mu. Sannan ku danna mana alamar like idan ba ku yi ba. To kada na ja ku da nisa, bari na saka muku bidiyon ku gani yadda take kayawa. Kafin ka fara kallon bidiyon amma don daraja annabi subscribe don wannan tashar idan baka yi ba, ga alamar subscribe din nan a ƙasa da jan rubutu don ci gaba da samun ingantattun ire-iren wannan rahoto na gaskiya da gaskiya a kyauta ba tare da ko sisin kwabanka ba, tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa don a rika sanar da kai akai-akai idan mun ɗora. Nawa kayan gaba ɗaya na kwando? Gaba ɗaya? Bakin ki kula da ni, kina da bamu. A wani 2,500. To baba, yanzu za a baka jari, kamar jarin nawa kake nema? A ran ke daɗe. Baba, ina yanke ran ke daɗe. Ina yanke ran ke daɗe. Me zai hana? A'a ina. Yanzu me Allah ya nufa da kai yau? To Allah ya taimaka. Tun yaushe ka fito? Wallahi tun safe na fito nake hanyar na. Allah sarki baba. Allah ya tun safe. Allah ƙara rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Ina son ka Allah girma ji kan kuɗin mahaifa. Yarga ka gaya min nawa ka gani. 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ka yarda da ni. Dama ki bar ni a yanzu, ba ni da lokaci. Laifinki ne karki. 8, 9, 10. Baba 20,000 ko? 20,000. To baba, wata baiwa Allah ce ta ce a taimaka wanda ba su da ƙarfi kuma masu nema, tunda ka fito tun safi kana nema. To baba, amin amin ya Allah baba, amin amin, Allah ya taimaka, amin ya Allah, amin amin baba. Ita dai wannan bayarwar Allah da bata bada dama a bayyana sunanta ba, wakilai ta raba a lunguna da saƙuna inda suke bi suna taimakon bayan Allah masu ƙaramin ƙarfi, wa'inda suke ƙoƙarin neman na kansu amma ba su da isasshen jari, wato ba mabarata take ba wa kuɗinta ba. Domin wasu mabaratan da dama suna da ƙarfi da lafiyar da za su iya yin sana'a ko da 'yar ƙarama ce, amma kasancewar zuciyarsu ta mutu, shi yasa suka zaɓi yin bara da roƙo a tsakankanin al'umma. Insha Allah. Nawa ne jarin naka? Wallahi jari na bai da baya wuce 1,500. Yanzu ka samu 20,000 ya zaka je? A to illa bai zan iya sarrafa su. Insha Allah. In Allah da. To akwai dama
ubangiji Allah ya saka da alheri yawa Allah ya saka da alheri akwai wata baiwa Allah Allah ya kira Allah ya saka da tana alheri taimakon irin ku ka kirga min duka ga min nawa ne to rabo ne ya zaga so makaho ne ashirin ne dubu 20 to shi kenan Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri Allah ya biya Allah ya ban mai ba Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri Allah ya ba alheri na gode Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri Wannan shi ma wani bidiyon ta ne, inda ɗaya daga cikin yaranta ke ba wani tsoho kyautar kuɗi daga gare ta. To muna roƙon Allah da ya saka ma wannan mata da mafificin alkhairi. Ku tofa albarkacin bakinku a ƙasan wannan bidiyo sannan kuma ku yi share domin 'yan uwa su ci gaba da yi mata fatan alkhairi kamar yadda mu ma muka yi mata a wannan bidiyo. Kuma na san kuma za ku yi. Mun gode.